taɓa ganin Kwankwaso ya biya soyayya ba. Ban taɓa ganin Kwankwaso ya taimaki wanda ya taimake shi ba. Ina dalilan Alabama. Dalilai na da yawa. Ga Imam Salisu Buhari bari fara kama shi. Duk kuɗin da aka kashe a Kwankwaso a lokacin da muke zaman dirsha a gandun albasa baya kashe kokobansa. Imam Buhari da shi da Rabi Suleiman Bishin nan su suke ta kashe dukiyarsu, amma yanzu ga mun abu ɗaya da ya taimaka musu babu. Imam Buhari ma sai da ya ce ka ƙara barin sai shiga gwamnati house. Da ko masu waƙan nan wanda suka yi mai waƙe-waƙe irin hadda ko wannan mai waƙar da tafi kowace karɓuwa a tashin ita ce rabin nasarar Kwankwaso. Dawo sawun giwa ta kwana raƙumi Kwankwaso wannan waƙar Asinani yaron nan ya yi ta. Ka je ka ga Asinani, ni ne kawai Kwankwaso da ya zo da mai da Alinuhu, ka tambayi Alinuhu da suka je wurin Kwankwaso wuri na ya turo su. Wani aboki na ni ma na sa na ce Kwankwaso ya ce a salame shi ka 50,000 ya bashi. 50,000 Asinani. Dubu gudunmuwar da Ibro ya bada. Ko gaisuwar mutuwar Ibro bai je ba. Duba abin da yi, Ibro da shi ake ta wasa ya je nishadantar da mutane. Rabin nasarar Kwankwaso shi ma an dalilinsa Allah ya kawo ta. Amma bai taimake shi ba. Dubu sanata Hamisu Musa yanzu Murtaba Buhari ba kwana yake faɗa. Mai gidansa ne shi ya tsoma shi a siyasar, bai taimake shi ba. Ba kwana yana fa jinka a zaune fa. Gashi ai yanzu ya gama faɗa ai wannan hirar. Wannan wanda na sani ne. Wanda na sani. Dubu irin su Faruku Iya. Duk sai da suka fita daga gwamnatin suka gudu. Dubu shine shugaban jam'iyya na lokacin. Dubu su Baraka Sani. Duk sai da suka gudu suka bashi. Cikin abin ana mulkin ma duk suka fice. Dubu su Balago bai saka an saka kwamishinoni ya ba su ba an je yaki da su an kasa ganima. Ba su ajiye sun gudu ba. Kane aka ce dala Idris ga naira 100 an baka kai da iyalanka ango. Sai kuma a rika turowa mutane a ce sai a wannan buhun shinkafa sai a wannan sai a rabar da kuɗin tas kai ko cokali dai baka kai cikin gida ba. Ba gwanda ya yi rabar da kanshi ba. Kaga ka duba duk irin wannan abu dubu Bala Gogorwa. Balaraba ka fa sauka ta daga mukaminta ta bishi. Duk ba sa kayya ta alheri. Gani sai da ne tallar raina a fefe. Ai ta mun barazanar kisa da wulakanci da kaskanci za a yi min kaza in naje gidan rediyo kuma in je. In ta faɗan abin da Kwankwaso ban san ma ni ina faɗa ba sai yanzu da nake ji kuna gaya min daga baya. In je duk na faɗa bai saka min da alheri ba. Ni ban san ma akwai sakayya a siyasa ba sai da muka bugan duje. Ashe za a iya kyautata a masoyi. Ashe za a iya taimakon al'umma. Shi Kwankwaso duk abin da zai sai da riba. Sai ya sa cinikinsa nawa za a siya nawa za a siyar. Sannan zai ma. Kuma duk amfanin ka yanzu idan kana da amfani to Kwankwaso zai ja ka zai dau wayarka zai komai da ka gama amfani ba zai ƙara daukan wayarka ba. Me amfanin irin wannan siyasa ta Kwankwaso? Kwankwaso duk wanda ya bi shi yayi asara. Lokacin da abokansa suka zo suna faɗa suna cewa bin sa akwai asara lokacin idan mamaki yake ba mu sani ba. Ka duba duk irin taimakon da dubi Ɗahir Mangal. Ba taimakon da bai wa Kwankwaso ba amma hatta mutanen da za a ba shi kai na jirginsa ba kyauta yake nema ba wanda ya sai ba Mangal ko kobo a duk duniya. Duk duniyar nan ba wanda ya sai ba Mangal kobo don ya ci abinci. Allah ba karfin da sai dai bayar. Amma bai saka mai da alheri ba. Haka yake yayi yanda ya ga dama. Duba Alhaji Aminu dan tata mai daraja mai kyautata mai arziki na gaske mai kyauta al'umma. Amma da ya shigo duk irin kyautata da Aminu dan tatewa Kwankwaso duba yanda ya ta wulaƙe ta rusa filayensa ya ta rusa gine-ginensa ya ce abin nan amma da yake mai arziki ne ko kallon sa ba da irin wannan sakayyar zaka iya cewa zaka bi Kwankwaso. Kwankwaso idan ka bi shi duk wanda suka bi shi sai ya lalata musu tunani. Babu wani abu da zaka iya daga yan kasuwa sun taimaki Kwankwaso ka gaya min abin da ya wa kasuwa har ya fita bai gina kasuwa ba ko ta kwari ko ta sabon gari. Bai mata komai ba. Kwankwaso bai ba su jari ba. Dubi yan fim abin da suka yi masa suka biyo shi duk ba abin da ya musu. Dubi malaman Kano sun taimake shi da addu'o'i da komai amma dubi duk yanda ya musu karshen sa ma tsakanin su sai ce ake mage musu su ma ce kai wannan za mu hau mun bari ne muku kaza za mu ci gwamnati wannan sakayya Kwankwaso me amfanin wannan makafin da kuka sa wani wallahi ina ba wannan makafin shawara ku bude idan ku tunda wurin za ku bude in ba haka ba wallahi mugun katar rami ne mai duwatsu a ciki in kun fada kun tafi kenan har abada ku kyale ya riga ya tafi Kwankwaso an mai rita
ritaya flat. Kwankwasa ya yi flat ya gama, ku rabu da shi ya tafi ya fada. Ba inda zai Kwankwasa zai ƙara, siyasarsa ta rushe ta lalace. Saboda haka kuma wannan rushe Kwankwason ba daga kowa bane, daga Allah ne. Shi yayi abubuwan daban-daban, hanyar da ya bi ta hanyar inda Allah yake rusa darajar mutum da na'ima, ita Kwankwasa ya bi Allah ya ragargaza wannan su. Duba mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, dubi yanda suka yi kalmomi na cin mutunci na wulakanci, duk abin da bai ba a kanan nan, duk abin da Tsula yayi wallahi akan gidan sarauta din nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, bayan da za a yi siyafiya mutanen Tsula ya yi wa mutane butulci, ya wa mutane izgilanci, Tsula ya wulakanta mutane, Tsula ya abin da bai daidai ba. Dan haka yanzu shi kuma Allah ya kai shi ma inda ba zai fita ba. Yanzu Kwankwasa ya faɗa ramin da ba zai iya fita.